Insha Allahu, kamar yadda muka saba a duk kowane sati muna sakin fim a ranar Lahadi da ranar Laraba. To waɗannan fina-finai da kuke gani ingantattu su ne fina-finan da insha Allahu za mu saki. Fina-finai ne na musamman kuma waɗanda dukkansu mun tsaya mun yi musu aiki wanda ya dace, aiki mai kyau wanda dukkaninsu idan kuka kalla za su ba ku matuƙa jin daɗi da burgewa, kasancewar su ne kusan yawanci sababbin fina-finan da Indiya ta saki da America, wanda dama haka muke yi duk sati muna duba gaba ɗaya fina-finan da aka saki a duniya waɗanda suka fi kyau, kama daga kan Indiya, America, Pakistan, China, Bangladesh, Korea. Mu zaɓo waɗanda suka fi kyau sai mu fassara muku su da yaren Hausa mu kawo muku su. To waɗanda kin sauya na kwana daya zo sai ta